Manchester United dai yanzu tana shirin ƙara ɗan wasa Carlos Baleba a cikin tawagarta bayan ɗaukar ɗan wasa Andre Santos daga Chelsea da kuma ɗan wasa Yuri Telemans da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. A cewar rahoton kafar labarai ta The Athletic, ana dab da cin yarjejeniya tsakanin Manchester United da kuma ƙungiyar Brighton domin ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 22 ɗan asalin ƙasar Kamaru wato Carlos Baleba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta gabatar da tayin euro miliyan 60 tare da ƙarin euro miliyan 5 da ƙungiyar, sai dai hakan bai kai adadin kuɗin da ƙungiyar Brighton ɗin take nema ba, wanda ana kyautata zaton cewa Manchester United za ta ƙara kuɗin wanda zai iya kaiwa euro miliyan 70. Ana dai ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Idan ba a manta ba, a shekarar da ta gabata kakar wasan da muka fita, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta nemi wannan ɗan wasa, sai dai kuma ta fice daga cinikinsa bayan da Brighton ɗin ta zuga masa kuɗi mai yawa wanda ya kai kusan euro miliyan 100 ga Manchester United ɗin ta ga ba za ta iya biya ba, wanda ya sa ta fice. Sai dai yanzu Manchester ɗin ta dawo da sha'awarta na ɗaukar ɗan wasan bayan ta bibiyi ɗan wasan kuma ta gamsu cewa ɗan wasan ya dace da irin salon wasanta kuma zai taimaka mata matuƙa gaya a yayin da ake shirin shiga kakar wasan da shekarar 2026 zuwa shekarar 2027. Yanzu dai ɗan wasa Carlos Baleba yana shirin dawowa ne daga raunin da ɗan wasan ya samu na idon sawunsa wanda ya shafe dogon lokaci a rauni a ƙungiyar ta Brighton. Idan muka duba ƙididdigar wannan ɗan wasan bayan zuwansa Brighton, ɗan wasan ya zo daga Lille ne ta ƙasar Faransa a shekarar 2023 inda ya koma ƙungiyar ta Brighton. Ya buga wasanni 112 a ƙungiyar wato da ke bugawa da ke fafatawa a gasar Premier League. Sannan ɗan wasan a kakar da ta gabata ya buga wasanni 35 ne kacal sakamakon kasancewa da ya a gasar AFCON wanda ya sa ya yi misin ɗin wasu wasanni. Ɗan wasan dai an canji ɗan wasan a wasa sau 15 a ƙungiyar Brighton. 4 daga ciki an canje shi ne bayan dawowa daga hutun rabin lokaci. So 3 ne kacal ɗan wasa Carlos Baleba ya buga mintuna 90 tun bayan da ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Ta Brighton amin. Manchester United dai ta gamsu da ƙwarewar wannan ɗan wasan, musamman ma ta bibiye shi a gasar AFCON da ya fafata tare da ɗan wasa Brian Mbeumo. Ta gamsu cewa ɗan wasan yana da irin yanayin da za ta iya ɗaukar sa domin taimaka mata. Ɗan wasan tana ganin cewa yana da sararin, yana da gudu wanda zai iya kwafa ɗin cikin filin wasa, wato zai iya tare filin wasa ko ina, zai kasar da zai zagaya da shi cikin filin wasa ko ina wanda ba za ta iya kasancewa shi ma zai iya kasancewa wannan ɗan wasan. Sannan ɗan wasan yana da gogewa wajen iya ƙwatar ƙwallo, ɗan wasan yana da gogewa wajen iya rarraba ƙwallo wanda haka nake ganin Manchester United zai taimaka mata matuƙa. Sannan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana la'akari da cewa duba da cewa ɗan wasan bago ne, za ta iya yin amfani da shi a ɓangaren lamba 3, zai taimaka mata idan har buƙatan hakan wato ta taso. Yanzu dai abin jira ɗan lokaci domin ci gaba da tattaunawa da kuma yarjejeniyar da za a cimma tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Idan Manchester United ta ɗauki wannan ɗan wasan, ta ɗauki ɗan wasa na 3 kenan a kasuwar sayen shekara ta bana, bayan da ta ɗauki ɗan wasa Andre Santos da kuma ɗan wasa Yuri Telemans, sai shi yanzu Carlos Baleba. In ba a manta ba, ta ɗauki ɗan wasa Ederson ɗan asalin ƙasar Brazil da yake fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta. Sai dai rahoton rauni da ɗan wasan yake da shi ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta rushe wannan cinikin, ta haƙura da shi. Ta nemi ɗan wasa Elliot Anderson wanda yanzu haka ya zaɓi koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City maimakon Manchester United ɗin daga ƙungiyarsa da ya baro. Sai kuma yanzu wannan ɗan wasa wanda idan Manchester United ɗin ta ɗauke shi, da ana mata gorin cewa 'yan wasanni ƙungiyoyi da suka fito daga gasar Championship sun fi ta kashe kuɗi. Yanzu dai za ta iya zama cewa ta kashe kuɗi wanda ya kai euro miliyan 140 idan har ta tabbata ta ɗauki Carlos Baleba akan kuɗi euro miliyan 65 zuwa 70, inda ta ɗauki Andre Santos akan kuɗi da ya kama euro miliyan 45, sannan kuma ta ɗauki ɗan wasa Yuri Telemans akan euro miliyan 35. Idan aka haɗa kuɗin zai iya kawo 140 idan komai ya kammala. Manchester United dai za ta kasance da 'yan wasanni guda 7 yanzu a tsakiyarta, inda take da zaɓuɓɓuka da za ta buga. Akwai Captain Bruno Fernandes, akwai ɗan wasa Mason Mount, sannan kuma akwai Manuel Ugarte da Kobbie Mainoo, sai ɗan wasa Andre Santos da kuma shi ɗan wasa Yuri Telemans, sai yanzu ga ɗan wasa Carlos Baleba idan ta tabbata. Shin kuna ganin wannan cinikin ka iya sawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa, tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta cika har ma ta iya gogayya da sauran ƙungiyoyin gasar Premier League?